zango daya su ne ka shirin mu tattauna. An fara shirin mu tattauna. An fara shirin mu tattauna. An fara shirin mu tattauna. Arewa rediyo Allah amfana. An fara shirin mu tattauna. Su suka shirye shirin mu tattauna. An fara shirin mu tattauna. To jama'a duk sai mu saurara. An fara shirin mu tattauna. An fara shirin mu tattauna. An fara shirin mu tattauna. Da sunan Allah mai yi mun kyauta. An fara shirin mu tattauna. Yayi babana yayi bata. An fara shirin mu tattauna. Taimaka mana sarki zan yi waƙata. An fara shirin mu tattauna. Zan wake shirin mu tattauna. An fara shirin mu tattauna. Ƙara salati gun Rasulillah. An fara shirin mu tattauna. Dan Aminatu manzo daga Abdullah. Jama'a sauraro assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan kayataccen shiri na mu tattauna. Shiri da muke duba abubuwan da ludayin suke kan dawo a mako domin tattaunawa a kansu, kuma kamar yadda aka saba gogon naku ya zauna wato bash and bash. Babash, barka da wannan lokaci, barka da shigowa. To Kamalu, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da ni da kai da kafitanin miliyoyin waɗanda suke sauraron mu a cikin shirin mu tattauna tun ina kan hanya. Masu sauraro su ne suke tuna mana wai lokaci yayi. Abin nan da ake cewa kada ka fi mai kora shafa. To amma na sani wato kusan sha'awa da ƙauna da san abin da muke yi ne ya kawo mai sauraron yake tuna mana. Ba mu taɓa kuna muka tashi tare da manta abin da yake rataya a wuyan mu ba, kuma wannan shiri ne da ya zama tamkar jini da tsoka a cikin zukatun waɗanda suke sauraron mu a kodayaushe. Shi yasa mu ɗin ma in ba da wani dalili na hidimomin sauran ayyukan mu na aikin jarida in sun kwace shirin to wasu lokutan sai dai a je mu ɗib, amma sai da babban dalili. Wasu lokutan ma muna can muna gudanar da wasu ayyukan makamanta da waɗannan. To kuma zan yi wop in na tuna masu sauraro, in gintse, in taho, in gabatar da shirin. In mun gabatar da shirin kuma in koma gurin wancan aikin da ban karasa ba. Mu ma ba wani abu ne ya sa muke haka, kauna ce. Muna godiya kwarai da gaske Kamalu. To kafin mu je buga tun wannan shirin, kamar yadda jiya sanarwa ta gabata, akwai wani babban rashi da muka yi jiya, wanda a ƙarshen wannan shirin na faɗa na Professor Sammani Fage, wanda malami ne a jami'ar Bayero, wanda ya ba da gudunmawa kwarai ta fannin ilimi irin na zamani, wanda kuma dan uwa ne ga Professor Munzali Jibrin, dan uwa ne ga Professor Faruk Umar Jibrin, dan uwa ne ga Ibrahim Jibrin wanda ake kira Provost da suna, wanda kuma shine kwamishinan kuɗi na jihar Kano a yanzu. To sanarwa ta tabbata daga bakin shi babban yayan namu Ibrahim Galadima cewa yau ne gawar shi Professor Sammani Sani za ta iso Najeriya daga kasar Masar. Kuma yanzu ma an ba da sanarwa, an tabbatar mun da cewa da karfe 4 na la'asar din nan za a yi jana'izar Professor Sammani Sani Fage. To Allah ya ji kansa. Da ubangiji Allah ya ji kansa, Allah sa aljanna makoma. Akwai kuma uwar gidan marigayi Alhaji Haruna Kasim, Hajiya Khadija wadda ake cewa Hajiya Nini, wato ta gidan madawakin Kano. Ubangiji Allah ya mata rasuwa a shekaran jiya, an yi jana'izar ta jiya. Allah sa aljanna makoma, Allah ba kafitanin zuri'ar ta da zuri'ar gidan da ta zauna zaman aure hakurin jura wannan wato babbar rashi da aka. Kamalu, menene batun makoma a yanzu? To Babash, ina ga mu dan dora a nan bayan da aka kammala shiri kenan na jiya, ka san kun fara da ta rasulu, daga baya kuma ya zo muka karasa abin da ya shafi tambayoyi da kai daidai lokacin da dan uzuri ya taso mata. Masu sauraro sun ji ku sosai kuwa. Babash, na san abubuwa da dama tun daga wannan lokaci, akwai abubuwa da suka dinga tasowa. To amma bari dora tambayar tawa a nan. Watakila bambanci tsakanin demokradiyya da mulki na soja. To bambanci tsakanin demokradiyya da mulki na soja akwai bambanci kwarai da gaske. Ita demokradiyya tsari ne da yake ba 'yan ƙasa damar zaɓar abin da suke so, ya zama shine jagoran shugabanninsu. Zaɓar shugabanni ta hanyar demokradiyya takan ba kowane ɗan ƙasa wanda shekarunsa suka kai jallin ya zama yana da rajista a bashi katin jefa ƙuri'a. Kuma demokradiyya wata hanya ce wadda take ba da ƙofa mutane su samu gwamnati. Gwamnati ce ta jama'a don jama'a saboda jama'a. Wannan ita ce demokradiyya. Sannan kuma a mulkin demokradiyya
duk wanda ka sani yana da yancin faɗa albarkacin bakin shi. Kuma demokradiyya kamar yanda abubuwan da ta zo da su suka tanada, na karanta kasidu da yawa na manya-manyan political scientists na duniya irin su Condoleezza Rice, akwai littafin da ta rubuta akan democracy wanda na karanta shi, sannan akwai irin su Clifford Henson na Harvard University, shi ma akwai rubuce-rubuce da na karanta kusan shekaru 30 kenan da suka wuce. Sannan kuma akwai rubuce-rubuce irin na Arnold Armstrong waɗanda suka rubutu da yawa akan harkokin demokradiyya, a inda kuma suka cimma matsaya tsakanin waɗannan scholars ɗin manya guda uku na duniya da suke suna, suka ce duk demokradiyyar da bata ba da kofa in an ga kuskure ko an ga abu na ba daidai ba na manufofin gwamnati da su actors ɗin gwamnatin suke waɗanda suke faɗa a ji, mutukar bata ba da dama ba ma wai waɗanda suke ciki ba kace waɗanda suke da ruwa da tsaki, hatta mai kallon wasan a bayan fage, demokradiyya ta mai gata kamar yadda Arnold Armstrong ke faɗa, yace in dai demokradiyya ake, gwamnati ta jama'a saboda jama'a don jama'a, to tana da wani gwadabe da ta buɗe wa kowace al'umma a ƙasa su faɗa albarkacin bakin su, kuma duk inda suka ga ayin kuskure to ka nuna ga gyara, ka nuna ga suka mai ma'ana, ba wai suka wadda take destructive wadda ko za ta kawo banna ko za ta kawo rudani, a'a constructive advice. In dai suka ta dora akan shawara da suka mai ma'ana. To amma idan ka lura ma ai su gwamnatin soja a da inda suke duniya suna amfani da decree ne, su suna da doka irin tasu, kuma in suka tashi bullo da doka irin tasu ba ruwansu da ra'ayin jama'a, ba ruwansu da tayi maka daɗi, ba ruwansu da bata maka daɗi ba, kuma ba a suka su, ba da ma a soke ba da ma a suka su, hatta press ai mun shawo, amma ba ka dubi gwamnatocin soja da aka yi a Najeriya lokuta da yawa zaka ga rigingimu da matsalolin da yan jarida suka samu, ko lokacin shugaba Muhammadu Buhari yana da kakin soja, na tuna tun da ni a lokacin ina nan dan gargardi da ina makaranta ban fara ma tunanin aikin jarida ba a shekara ta 1983 lokacin da aka yi juyin mulki na wanda ya tafi da gwamnatin shugaba Shehu Shagari. To ai kaga a wannan lokuta ai ya fito da decree number 4, dokar soja mai lamba 4 wanda dan kasa ma baya da ikon yi tari mai karfi. Shi kuma yan jarida, abin da yasa yan jarida suka losing din steam, wato suka rasa tasirin su, ai abin da yasa yan jarida ba su da katabus a mulki irin na soja, ai ba mulkin demokradiyya bane wanda ya bada dama cewa akwai dirkoki guda 4 na gwamnati, durka 3 ce amma akwai cikamakin durka ita ce ta wadda ita ce take tallafawa sauran, ita ce take tallafawa sauran. Kaga akwai bangaren executive, bangaren gudanarwa, akwai bangaren legislature na yan majalisa masu yin dokoki, akwai bangaren judiciary na masu shari'a, kuma kaga ai akwai durka ta 4 ita ce kafofin yada labarai, harkokin media, an ake kira post estate of the rhyme, wanda su ne suke duba ayyukan wa'ancan kuma su ne sarrafa al'umma. To kaga kutun da su soja ba su da waɗannan, ba waɗannan wayannan turakan to ai kaga mu ma ba ma ciki, gaskiya ne. Shi yasa sai suka lemu a matsayin kaman kutse ma muke, ko kuma mu sa'idawa ne waɗanda ba mu da dama. Shi yasa aikin jarida ya takure da yawa a ƙarƙashin aikin soja, saboda lokacin Buhari na tuna sanda gwamnati ta jefa waɗansu 'yan jaridu manya guda 2 a gidan kaso, wanda abin ya kawo ya maɗi da gida da duniya. Akwai 'yan jaridu da suka yi aiki da jaridar Guardian newspapers wanda ake buga a Lagos, akwai Tunde Thompson, akwai Induka Irabo. A wannan lokaci da aka yi musu gashin kuma a kirkire lokacin shugaba Muhammadu Buhari, ka san bayan an sauko su an sake su, kashe gari sai jarida a shafinta ta gaba a bana headline babban labarin ta, jigon labarin ta kwarai da gaske, sai ta ce the bondage is over, wato takunkumi ya kare. Wai masu a lokacin murna suke, wai bera ta yi zani, wai sun samu ma yancin su, murna ma aka dinga ana celebration a kamfanin jaridar Guardian da kuma cycle din yan jarida a cikin zawiyar masu aiki irin namu. To kaga tunda tsarin demokradiyya ne tabbatar ko ya tanadar da mu shiga cikin durka ta 4, to inda ba a mulkin demokradiyya ai kaga mu ma ba ma ciki kenan. Dan haka wasan tanola da soja zai yi da kai, kaga sai da Allah ya kuma sai da Allah ya kwace ka. Duk wani labari wai ba hana media operations ba ta ake ba aikin jarida ba, irin abin da ya tafi da dai giwa kenan, irin abin da ya tafi da irin su dai giwa kenan. Kuma in ka tsaya ka duba
zaka ga abubuwa ne wanda shi na delegiwa har yanzu ya zama unanswered question. Ba wanda zai iya ce maka ga abin da ya faru, ga abin da ya faru har gobe abin ya zama mystery. Watakila abin da ya sa babba shi na taso da wannan kalmar, akwai turka-turka da ta taso a majalisar dattijai a jiya kenan. Makonni biyu zuwa makon da ya gabata ka san ana ta turka-turka a kasar Amurka wanda muke cewa muna koyi da ita. Daga cikin 'yan majalisu da suke karkashin jam'iyyar da shugaban kasa Joe Biden yake a karkashin ta, kusan 'yan majalisu 7 ne suka fito suna nuna cewa ba su gamsu da tsayawar shugaba Joe Biden a takarar shugabancin kasa da za a yi na watan Nuwamba. Idan haka a canja shi. Kwarai da gaske. Wanda ta kai watakila a nan gaba a cikin tattaunawa tamu, kasan a yau din nan ana magana cewa ya kamu da annoban nan ta corona, wanda an kai shi za a killace shi ma tukuna zuwa wani lokaci. Kwarai da gaske. Abin da ya faru shine kasan akwai kalamai da ɗaya daga cikin 'yan majalisar dattijai waɗanda suke wakiltar al'umma a nan Najeriya, Indumi, ya yi magana Ali Indumi ya yi magana akan wasu daga cikin abubuwa da 'yan Najeriya suke ciki, da kuma yadda yake ganin cewa wasu sun rufe kofar shugaban kasa, sun hana mutane da yawa su tattauna da shi tare da ba shi shawara. Wannan dalilin ya yi sanadiyar tafiya da kujerarsa ta mai tsawatarwa a majalisar dattijai. Shine chief whip ko? Chief whip. Wanda har ana ganin wasu kalamai da suka fito daga ita uwar jam'iyyarsu ta APC akan cewa in fa ya ga ba zai iya ba ma a ƙarƙashin ita jam'iyyar, ya tattare ya nashi ya bar ita jam'iyyar wadda take mulki idan ba zai iya ba. To kaga wa'annan abubuwan da suka dinga fito saboda ya fito watakila ya faɗa abin da shi ne ra'ayin al'ummarsa. Kwarai da gaske. Tunda shi wakiltar al'umma yake, ya fito ya faɗi irin wa'annan hali da al'umma suke ciki, hali na kunci na matsi na rayuwa, wanda yana ganin cewa wasu sun killace shugaban kasa, sun hana shi damar da zai saurari sauran al'umma su gaya mai korafe-korafen al'umma. Na ji daɗin misalin da aka kawo na maganar waɗansu sun kudindine shugaba, sun ƙi su ba da ƙofa mutane ko kuma waɗanda ya kamata su samu damar ganin shugaban ƙasa domin su gane akan abubuwan da ƙasa take ciki. Wannan ya tuna min abin da ya faru a lokacin Stalin, a lokacin yakin duniya na biyu a Rasha. Waɗannan su ake kira personality cult, wasu gungun fulogai ne na jikin gwamnati waɗanda su suke juyawa, su suke sa, su suke hana. Lokacin Stalin, ɗaya daga cikin abin da ya sa Rasha ta samu matsala a lokacin yakin duniya na biyu, kasan lokacin da aka yakin duniya na biyu, bayan an gama yakin sai da aka ƙididdigar yawan al'umma da suka rasa rayukansu a wannan yakin. Ƙasashe daban-daban aka raba, aka ce ƙasa kaza ta yi asara kaza, ƙasa kaza ta yi asara kaza. Kuma yakin duniya na biyu a lokacin, kamar yadda ƙididdigar da ta tabbatar da sahihiya ce, wanda masanin tarihi na jami'ar Cambridge Professor Douglas Botton ya rubuta, mutane miliyan 53 suka rasa rayukansu a yakin duniya na biyu. A cikin mutane miliyan 53 da suka rasa rayukansu, mutane miliyan 23 daga Rasha suke. Rasha ta fi kowa shan wahala a yakin duniya na biyu, wanda aka yi a wannan yakin da ake kira Operation Barbarossa. Mutane miliyan 23. Me ya faru? Stalin lokacin da yake da gwamnati dictator ne, mai mulkin kama karya ne, yana da takalmin karfi, ba a kalubalantar ikonsa, duk abin da ya ce ya take. Amma aka samu waɗansu mutane na jikin fada suka rika dabaibe shi, suna gaya masa abubuwan da ba shi yake ba, kuma suka hana waɗanda suke da ikon su guso kusa da shi su gaya masa gaskiya akan irin rawar da Rasha take da takawa, da irin manufofi da kuma dabarun yakin da Rasha take. Kata kungiyar leƙen asirin ƙasa ta Rasha wadda ake kira KGB, wasu daga cikin gaggagan kadimanta sai da suka samu wahala samun dama ga Stalin a lokacin da yana mulki. Waɗannan personality cult ɗin da suka dabaibe ya fada su suka hana ruwa gudu. Don haka hanyoyi da ake bi na a kare waɗanda za su zo su faɗi gaskiyar abin da yake faruwa a lokacin ya jawo Rasha ta dinga rasa miliyoyin al'ummata. To kaga a nan gurin in ka duba abu ne da yake da asali, kuma duk inda aka ce akwai irin waɗannan mutanen, ai dama dole ne business na governance sha Allah, saboda ai shi shugaba. Yanzu ka tambaye ni menene bambancin mulkin demokradiyya da mulkin soja? Najeriya yanzu maganar da ake mulkin demokradiyya ake, kuma in ka duba daga jamhuriya ta hudu wadda ake kira post republic wadda muke ciki a yanzu,
daga lokacin da sojoji suka ba farar hula mulki zuwa yanzu shekaru nawa muke ciki 25 cikin shekaru 25 din nan ai abubuwa da yawa waɗanda ya kamata a kalla a yi wa jama'a a sauki haƙoƙin da ya rataya a wuyan su mahukunta ire-iren irin waɗannan matsalolin da waɗansu da suke kusa da shugabanni da kuma hana dama ga waɗanda kila ma suke da ire-iren fikira da shawarorin da za su ba shugabanni domin a ciyar da ƙasa gaba. Waɗannan abubuwa ne da suka rika taɗewa an samu transition daga gwamnati zuwa gwamnati. Gwamnatoci da yawa suka shuɗe duk irin waɗannan matsalolin in ka bincika ba ka rasa kowace gwamnati da sunan demokradiyya din a cikin shekaru 25 din da inda zaka ce babu irin wannan matsalar da take faruwa. A gwamnatin shugaban kasa Muhammadu Buhari tsohon shugaban kasa ba haka akai ta magana akai kabal din wanda har aka gama ana ganin cewa kabal din basu bar shi ya kusanci al'umma ba kuma daidai lokacin da zai dinga faɗan abin da ake rubuta mai daban wanda kuma watakila yanayin da kasa take ciki kwarai da gaske kuma farkon lokacin da aka rantsar da shugaba Asuwaji Bola Ahmed Tinubu ban sani ba ko da kai ne ko da Khadija ne mun sha yin program din da na sha ba da shawara tun gwamnatin tana sabuwa na ce idan gwamnatin Tinubu tana so ta nasara cikin kankanin lokaci kada su yadda waɗansu mutane su zama hijabi a tsakanin waɗanda suke da dama ko da fikira ko da hangen nesan da za su ba gwamnati shawara amma nake faɗa da ce waɗanda za a ɗauka a matsayin advisors masu ba da shawara a ɗauki waɗanda ba 'yan ma'abba za su kasance wa gwamnati ba su gaya gwamnati abin da take so ta ji. Akwai wanda zai rugu ya gaya shugaban ƙasa ko ya gaya gwamna ya ce tun da aka fara mulki a ƙasar nan ba a taɓa shugaba da al'umma suke so ba zai taɓa zuwa ya gaya masa wata ranar da ya ji ana la'anta tsarin tafiyar da gwamnati ba sai dai ya ce ai ba a taɓa samun shugaba ba gobe kuma irinsu wasu ba ta mutuwa in suka samu dama za su tafi da wata gwamnatin da za ta zo tamkar ba a taba yayi da su a tsohuwar gwamnatin da ta shuɗe ba watakila su za su fito su fara cewa ai gwamnati kaza ta kasa kuma saboda to kaga wannan a tsari irin na tafiya ba tsari bane mai kyau kuma nake cewa abinda Bola Tinubu ya kamata yi ya ɗauki ra'ayin duk wanda yake ba shi shawara na ce ya fi ɗaukar ma shawarar da ya ji ta kaman ba mai daɗi ba saboda in ka yadda da bitter truth ai bature ya ce gaskiya mai ɗaci daga lokacin da ka yadda da gaskiya mai ɗaci wata rana za ta zame maka zuma amma daga lokacin da wani psychophant wanda zai zo dan amshin shata ya kirkiri abin da babu shi ya tunanin sa shi a cikin tunanin shugaba ka je ba inda ka je kana zaune a fadar gwamnati kana gaya masa waye da kowane lungu da sako a cikin kasar nan kamar yanzu halin da ake ciki ne da yan Najeriya suke dandana kudin su misali da wahalar da ake sha ta fuskar matsalar da muke ciki a yanzu sai wani daga cikin waɗanda suke kusa da gwamnati kullum suna zaune da Mr. President sai su ce ai babu abin da za mu gaya maka illa ka gode Allah saboda yau yan Najeriya a kowane lungu da sako bande ban tsarin tafiyar da gwamnati da irin jin daɗin da gwamnatin ta kawo al'umma babu abin da ake faɗa wa ya gaya masa na wancan mun watakila irin abin da yake kallo da shi ne gaya wa shugaban kasa kwarai da gaske ya fito yi waccan magana ta yi awon gaba da kujerarsa kwarai da gaske kuma ni na yi takaici kullum abin da ake magana jam'iyyar APC misali da sauran jam'iyyu kullum duk lokacin da aka taho da magana abin da yake da alaka da harkokin zaɓe sukan yi kuka da wani abu guda ɗaya idan suka ga abin ya sauka daga layi shine abin da suke kira internal democracy suna kiran cewa a samu demokradiyya cikin gida sanata Ali Indimi dan wace jam'iyya ce jam'iyya mai mulki to ai kaga a matsayin sa na dan jam'iyya mai mulki ni abin da nake gani maimakon a dauki matakin horo akan Indimi a dauke shi mai kishi ne dan duk mutumin da ya ce gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba kuma duk lokacin da ka kinaka Bahaushe ce sai duniya ta so shi daga lokacin da ka so naka to sai duniya ta ki shi ni na ganin abin da Ile Indimi ya faɗa sanata ai gyara ne saboda yana kallo wa jam'iyyar yanzu duk wani abu da zai faru in wasu matsaloli ne da ake ganin kila jam'iyyun hamayya za su iya amfani da su a matsayin takobin yanka idan lokacin zaɓe ya zo ai kofa ake samu amma daga lokacin da ɗan jam'iyya a cikin gida da ya kalli matsalar ya faɗa abin da yake faruwa ga abubuwan da suke faruwa don me yasa ya faɗa daidai ya faɗa ne domin a gyara misali kamar Amurka yan majalisu kusan guda nawa sun fito sun faɗi kalma wadda tafi wannan ma zafi amma shiru kake ji ba wanda ya ce musu sauka akan mukamin su ba wanda ya musu irin wannan magana ba wanda ya ce su bar jam'iyyar to ai kaga ai ko a Amurka din akwai instances na abubuwa da yawa da suka faru
wanda muka karanta a doro irin na bincike. Lokacin da Amerika ta fada Vietnam War a lokacin Kennedy, sanda ta kuma yi tsamari sanda ana kashe Amerikawa yadda kasan ana kashe kisan kiyashi. Wasu daga cikin gaggan 'yan jam'iyyar Johnson din a lokacin su suka ce masa, Mr. President, idan ba za mu iya shawo kan matsalar nan ba, kasancewa shugabanci a ƙarƙashin jam'iyyar mu masifa zame wa Amerika da Amerika. Wannan abin da ya zaburar da Johnson din ya sa ya shiga taitayinsa. Lokaci guda labarin da yake zuwan masa daga front line filin daga wanda hukumar leƙen asirin ƙasa take kawo masa, CIA reports da ake kawo, sai ya kasance ya ci karo da labaran da kafofin yada labarai da suke ɗaukar labarin yakin suke kawo. Bari mu ɗauki tallan mun da sai mu ɗora. Shirin fim ɗin mai martaba da kuke jira to fa nesa ta zo kusa. Kasaitaccen shirin da ya kunshi tsagwaron gargajiyar sarauta, iko, makarkashiya, kulle-kullen gidan sarauta gami da iza irin taba sarakin mutum da kasaita. Cikumar ɗar neman kujerar karagar mulki a masarautar Jallaba ta zo da sabon salo. Son zuciya da sarki sana ya kullo na san sangaya ta gaje shi yana tabbata kawai. Ku zo mu haɗu mu kalli wannan mashahurin fim ɗin mai martaba na kallo da za a fara haskawa a gidajen sinima na Silvervet da ke Kaduna, Dexview Cinema Hotor Kwanar Magi Kano, Dexview Cinema da ke Katsina, Gabi da Platino da ke Zaria Road Kano. Za a fara haska wannan fim a ranar 19 ga watan Yuni shekara 2024. Za ku yi kwalli da Adam A Zango a matsayin shugaba, Gali Abdullah Giza a matsayin magajin gari, Muktar Haruna Yahaya a matsayin sarkin yaƙi, sai gabatar da Fatima Muhammad a matsayin sangaya, Tasiwa Ali Mai Kaba a matsayin turaki, sai Yahaya Sabo Abubakar a matsayin wakili. Ƙwararren daraktan nan aboki Wazobia FM ya shirya ya bada umarni. Mai martaba jagaban fina-finan sarautar Fulani. Dubban jama'a na cin moriyar kyautar 20,000 ta Smart Cash Super Bonus. Ga abin da wasu daga cikin ku suke cewa. Na sauke manhajar Smart Cash kuma na samu kyautar 20,000. Hakika. Ina samun kashi 10 akan duk katin kiran da na siya. Daɗi kashe ni. A yayin biyan kuɗin lantarki kuma ana dawo min da kashi 3 na kuɗin da na biya. Wayyo, ina ma a ce waɗannan kyaututtukan ba za su ƙare ba. Kun yi magana kuma saƙonku ya iso domin mun ƙara wa kyautar 20,000 ta Smart Cash Super Bonus wa'adi zuwa watan Agusta na 2024. Dan na star 939 ko ku sauke manhajar Smart Cash a yau don samun kyautar 20,000 nan take da kuma yin cinikayya. Akwai sharuɗa da ƙa'idoji. Tsarin biyan kuɗi na Smart Cash Airtel ne ya ɗauki nauyi. Magajin gari muna saurari. Ransa ke daɗe, Allah ya taimaki sarki. To da aka ce mace za a ɗora a karagar ƙasar Jallaba, Allah ya taimaki sarki, ita ma mai martaban za a kira ta? Magajin gari, ai sai a kira ta da mai martaba sarauniya. Ko zakanyar Banu Jallaba. Mai martaba. Mai gado wallahi ba za ta sabu. Ran turakin Jallaba ya daɗe kuma sarki mai jiran gado. Ni fa ranar naɗinka kawai nake jira ta zo. Ina so in ji ana kira maka lafiya salamu, ɗaukawa bisa lafiya, ana gangare sabkawa, ana alafiya zakin Banu Jallaba. In ga zoben karaga a hannunka ɗaram, ga wukar Jallaba ka riƙe gam, in ji ana haikawa dama da hauni salama. Numfasawa salamun ɗan zakin duniya. Kai! Mai gado tsanaya ya cuce mu. Tsuguno bata ƙare ba, Allah ya taimaki mai martaba. Me kike nufi mai gado? Idan ni ce a matsayinka, Allah ya taimaki sarkin gobe, sai na kashe sanaya. Martaba. Ina masu dakon fitowar shirin fim din mai martaba na kallo, sai ku taho mu haɗu da ku a sinimar Platinum da ke Zaria Road Kano, da Dexview Cinema da ke kan titin Maiduguri Road Kwanar Magi, ko a Dexview Cinema da ke lamba 24 Yayan Madawaki Way daura da First Bank Katsina, sai kuma Silvervet da ke Galaxy Mall Kaduna. Za a fara haska wannan fim na mai martaba tun daga ranar 19 ga watan Yunin wannan shekara da muke ciki. Za ku yi kwalli da Adam A Zango a matsayin shugaba, Gali Abdullah Giza a matsayin magajin gari, Muktar Haruna Yahaya a matsayin sarkin yaƙi, sai gabatar da Fatima Muhammad a matsayin sangaya, Tasiwa Ali Mai Kaba a matsayin turaki, sai Yahaya Sabo Abubakar a matsayin wakili, da dai sauransu. Ƙwararren daraktan nan aboki Wazobia FM ya shirya ya bada umarni. Kada ku sake a baku labari. Jama'a na gare mu saurara yawa fara shirin mu tattauna.
sauraro daga nan mita 93.1 kan zama FM kuke sauraron mu a cikin wannan shiri na mu tattauna tare da Bash Babash na san mu karban tallace muna tattaunawa akan wacce tarka to lokacin da shi Johnson ya fahimci ana yaudararsa a filin daga a wannan yaki ai mataki ya dauka sai da ya canja komandojinsu na yaki top commanders a battlefield a filin yaki sau 13 lokacin da Kennedy America ta so ta fada cikin yakin amfani da makamin kare dangi da Rasha lokacin Khrushchev ai kaga in jam'iyyar Democrat din jam'iyyar Kennedy din su suka hura wuta suka ce ba mu da wani amfani ga Amerikawa idan muka yadda Rasha ta tabbatar da burinta a Cuba hakan ya karba aka dinga kai ruwa rana har sai da aka ga cewa Rasha ta janye waɗannan makaman masu linzami da ta kafa a Habana lokacin Richard Nixon yan jam'iyyar Democrat su ne suka je kan gaba wajen suka tsarinsa na abin kunyar Watergate da aka a shekara ta 1972 yan jam'iyyar Republican nasa su ne suke akan gaba wajen suka jam'iyyar Republican tunda ka san shi Richard Nixon dan jam'iyyar Republican kuma abin Watergate wannan abin kunyar na kai diramikiya da farmakin da aka balle kofar headquarter jam'iyyar Democrat wadda take Watergate kasan da yawa sun dade suna jin Watergate amma sukan tambaye mu menene Watergate kamar wadata plaza ce da take Abuja sunan headquarter jam'iyya ce amma yan jam'iyyar Republican din Nixon din su ne akan gaba wajen sukan Nixon din da cewa ya ci amana America lokacin da Reagan ya sai da Iran makami aka karkata ribar makamin ga yan tawayen Nicaragua da suke yakar gwamnatin sandinista ta Daniel Ortega wanda ake musu zargi suna da ra'ayi irin na gurguzu Daniel Ortega kwarai da gaske ai kaga sai da gaggan yan jam'iyyar Republican da had conservatives masu ra'ayin riƙau su suka soki Ronald Reagan da policy yan jam'iyyar Republican haka na Trump an yi to amma ai wannan shine beauty of democracy wato shine kyakkyawar fuskar demokradiyya kuma duk demokradiyyar da bata karbi suka mai ma'ana ba kamar yadda Henson yake faɗa yace demokradiyyar in ma da ita to gurguwa ce to ya zaka yi tunanin gurguwar demokradiyya za ta kai ka gagacin da kake nema abinda Indine yi abu ne wanda ni nake kallon kamata ya jam'iyyar APC ta kalle shi a matsayin gyara kayanka bai zama sauke mu raba kuma duk wani fiyayya da za a samu na koma baya a cikin jam'iyyar ranar da abin zai yi tasiri mara daɗi ga jam'iyyar sai lokacin da jam'iyyun hamayya suka bullo da hujjoji masu karfi wanda za su gamsar da masu jefa ƙuri'a cewa tafiyar da aka yi ba irin tafiyar da ake so a yi bace a cikin ƙasa to kaga wa gari ya waya watakila su ne za su ba da misali da abin da ya faru da jam'iyya mai mulki a shekara ta 2015 kwarai da gaske saboda ire-iren waɗannan abubuwa suka fara tasowa daga cikin jam'iyyar har wasu suka fanɗare a cikin jam'iyyar abin da ya faru ya zo ya faru to ai dama ita jam'iyya fa duk inda kaga jam'iyya ta fada a zabe ita ce take dafa ruwan take dora girkin ruwan dafa kanta saboda a cikin gida ake samun wato bukatu masu cin karo da juna a doron son zuciyar waɗansu daga cikin actors din kasan haka aka yi no PDP wacce lokaci kwarai da gaske kwarai da gaske haka aka fara kwarai da gaske amma wai a fito a ce wai in ya gama ba zai iya kasancewa a cikin jam'iyyar ba ni ina ganin abu ne wanda zai bada mamaki ya kamata a cikin demokradiyya a samu demokradiyya ta cikin gida in wasu matsaloli sun bijiro wanda suke da bukatar a kalle su da gyara da idan basira a kalle su mana saboda in yanzu baka gyara wata matsalar ka ba akwai ranar da zaka zo ka nemi kai gyaran sanda kai kama kara su kuma hujjoji ne da jam'iyyun adawa jam'iyyun hamayya ka duba irin yamudi din da ake tun yanzu waɗansu jam'iyyu suna son su haɗu guri daya su haɗa ƙarfi da ƙarfe tun gabanin ma shekara ta 2027 sai ki jam'iyya mai mulki to da ire-iren irin waɗannan abubuwan ai ya kamata a ce bai kamata a kai ƙasa a gwiwa ba inda duk ɗan gida ya ce kamar mutum ne a gidan mahaifinsa ya ce na ga waɗansu tsare-tsare da uban mu yake ɗaukowa wanda zai ɓata mana tafiyar gidanmu mu zo mu gyara sai a ce kai in kaga za ka yadda ka zama ɗan babanka to ka gyara zamanka in kuma baka yadda ba je ka nemi wani uban ba haka ake yi ba wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake ya kamata a gyara kuma ai ire-iren abin da su indimen suke faɗa irin abin da muka rasa daga wakilanmu da yawa kenan in ka duba ai Najeriya babban ƙasa ce kuma muna da wakilai daga yankuna 6 daban-daban na siyasa sanatoci guda 106 guda 109 yan majalisa kuma na wakilai 360 kuma kowanne a gudaban da aka zaɓe shi an zaɓe shi ne ya tafi majalisa
ya wakilci al'umma ba ya wakilci kanshi ba. Yadda al'umma suke kuka ka je ka ce al'umma suna kuka akan tsare-tsare na gwamnati da ake kwarai da gaske ga abin da ake son gyara. Akwai waɗanda tun da suka je majalisar ba su taba tashi suka gabatar da wani kuduri irin na doka ba, a ga hannunsu da yatsunsu su tashi su yi, tun da duk abin da ake duniya ta zama global village a tafin hannun take. In ka tashi a zauren majalisa duk proceedings da ake da zama na sittings da ake a majalisu ai nuna mana su ake a kai tsaye kafofin yada labari. Kana daga ƙauyen ku kana kallon abin da ake a National Assembly a Abuja, in wani wakilin ka ya tashi yana magana da ka kalle shi zaka ce ga wani ce. Akwai waɗanda har yanzu ba su taɓa tashi suka ce ga wannan nasa a can ya tashi yana aikin da ya sa suka zaɓe shi suka kai shi. Duk da koke-koke da al'umma su suke yi, kwarai da gaske, duk da halin da al'umma su suke ciki, kwarai da gaske, kuma duk alaɗin da zai faɗo kan wayar sa ya taɓa gaya. Kaji wanda ya fito kafofin yaɗa labarai ya ce a ranar kaza ga watan kaza saboda transparency da accountability nuna gaskiya ta da yin abu kofa ta abu ɗai lokaci kaza ga irin an turo min kaza wa kaji an yi haka. To wannan wasu abubuwa ne wanda kuma duk demokradiyyar da ta rasa vibrant legislature kamar yadda masana siyasa suka faɗa, in dai ta rasa majalisa wadda za ta iya zama da gintinta ta kuma ɗora iko da hatiminta na hukunci a matsayin su ne waɗanda suke yin doka, to babu amshin shata ba, babu demokradiyya. Kasa zama amshin shata, kasa zama amshin shata. Yanzu da ake magana local government autonomy din nan da muke magana da yancin kananan hukumomi, mutanen Najeriya suka yaba da gwamnati akan maganar wato karan da aka kai gwamnoni kotun koli wanda aka yanke hukuncin cewa a tura kananan hukumomi kudin su kai tsaye. Waɗansu da suke fashin baki da waɗanda suka kalli abun a doro irin na fahimta da ra'ayi suka ce kaman asara maciji ne, a kashe maciji ba asara kai shi ba. Sai an yadda cewa gudanar da zaɓe ya fita daga hannun gwamnoni ya koma hannun hukumar zaɓe mai zaman kanta. An tambaye ni nake cewa to akwai sauraron na aka ba, process din da ake bi yayi bambanta da karan da aka kai kotun koli. Shi wannan in ana so a kwace din abu ne wanda sai majalisa ta zauna an yi deliberations, an yi turanci, an yi constitution amendment, an gyara tsarin mulki, sai an tafi kuma majalisun dokoki na jihohi an yi the same process iri daya in har ana so a samu tabbacin cewa tsarin zai tafi yadda ake so. Sai na tambaya na ce to ga inda aikin yake, kuma sai an samu 2 bisa 3 ma'ana sai an samu akalla jihohi 20 da gaske majalisa jihohi 23 ta wannan tsarin kamar tsari ne na sababbin jihohi da ake yunkurin yi shi ma sai an bi irin wannan. To kaga in kace sai an bi irin wannan Kamalu, yau ka kalli dangantakar wasu gwamnonin da 'yan majalisun su a cikin aljihun gwamna suke da yawa daga ciki, sai abin da gwamna yake so, kuma su waɗansu suna ganin ai in ba su bi gwamnan ba wani kila a cikinsu a samu rarrabuwar kai kamar yadda aka sha samu din. In kai ka kika bi dama an ce in baka iya ja da su bai su haka aka ce. To kaga wannan ne zai ja turanci ko kwarai if you can't beat them join them. To ka gani, to saboda haka in ka tsaya ka duba zaka ga cewa a irin wannan tsarin yaushe wannan tsarin zai tabbata da za a kwace zaben daga hannunsu. To kaga idan ka riga ka duba a nan gurin ai ita demokradiyya kamar yadda masana suka yi ittifaki ba ta yin ba daidai ba, democracy is never wrong kamar yadda masana suka faɗa, amma sai dai tsarin ya tafi a ba daidai din ba, tunda abin da suke nufi akwai provisions, akwai tanadi, akwai ka'idoji, akwai sharuɗa, akwai kofofi, akwai alkalma wanda ake bi demokradiyyar ta ɗora a gwadaban da za a samu cikakken sakamakon da ake so a samu. Inda aka rasa wannan ai kaga an sauka daga layi, kashi ya game. To ba shi mu dan matsa gaba kaɗan. A jiya kuma ita majalisar ta dattijai shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya kara aiki mata da wasu bukatunsa inda shugaban ya bukaci a kara wa kasafin kuɗin shekarar nan da muke ciki ta 2024 wato naira tiriliyan 6.2 a kasafin kuɗi. A jiya aka tattauna wannan a majalisa a shafin BBC da na Radio Faransa duka sun ɗauki wannan labari. Labarin da cewa yake yi shugaban Najeriya Bola Tinubu ya buƙaci majalisar dattawa da ta yi wa dokar kasafin kuɗi ta shekara ta 2024 da kuma dokar kuɗi ta shekara ta 2023 gyaran fuska ta hanyar amincewa da ƙarin kuɗi har naira tiriliyan 2.2 a cikin kasafin kuɗin. Buƙatar
ta shugaban kasa Tinubu na kunshe ne a cikin wata wasiƙa da ya aiki wa shugaban majalisar dattawa wato Godswill Akpabio, kuma aka karanta a zauren majalisar ajiye kenan Laraba. A cikin wasiƙar shugaban kasa ya ce yana son ɗaukar matakin ne bisa dogaro da sashi na 58 karamin sashi na biyu na kundin tsarin mulkin Najeriya na shekara ta 1999 wanda aka yi wa gyaran fuska. Kuma wasiƙar ta ce ana buƙatar yin gyaran ne wato kasafin kuɗin na shekara ta 2024 domin samar da ƙarin kuɗi naira tiriliyan 3.2 domin ayyukan more rayuwa da sauran muhimman ayyuka za a gudanar a faɗin ƙasar nan, da kuma naira tiriliyan 3 wancan na wannan shekara ta 2024 naira tiriliyan 3.2 na shekara ta 2023 kuma da muka yi ban kwana da ita kuma naira tiriliyan 3 domin biyan wasu bukatu na yau da kullum waɗanda suka dace domin gudanar da ayyuka na tafiyar da harkokin gwamnatin tarayya waɗanda za a samu ta hanyar kudaden shiga wanda gwamnatin tarayyar Najeriya za ta samu. To Kamalu, kasan kasafin kudin kusan naira tiriliyan 28 abin tambaya ana yanzu mun raba shekarar a ina za a samu kudin. Na farko dai duk wani kasafin kudi da ake a duniya kowace ƙasa da ka sani tana yi ne daidai da samunta. Kamar magidanci ne in ya ci miyarsa da nama da kaji, zabi 'yan daura, zabin garuruwanmu, ai ya danganta da irin abin da yake shigo masa a matsayin kuɗin shiga. In ni na ci abinci babu nama, na ce ku zuba dan wake a cikin miya in ci tuwo dan miyar ta daɗi, iya samun da nake da shi kenan. Waken ma yanzu ya gagara. To anan a duk ƙasa lissafi ne. Ita Najeriya idan ka lura kashi 75 na kuɗin da take samu wajen tafiyar da gwamnati ya ta'allaka ne daga irin ɗanyen man da ake haƙowa daga ruwa da tsandauri ake saida shi a kasuwar duniya. Kasan karkamanta a kasafin kuɗin bana ɗin muna da abin da ake cewa gibi na kusan tiriliyan 9 wanda ana ganin cewa bashi za a ci domin cike wannan gurbin. To kuma waɗannan kuɗaɗe. To yanzu idan ka duba za ka ga cewa kuɗaɗen nan na yi tamba a ce daga ina za a samu su. Batun wannan gibin na tiriliyan 9 da kake magana babu inda za a je a karɓo su inda bai wuce asusun duniya ba ko bankin duniya masu ko Paris Club ko London Club. Su dama in zaman jiran haka ne, kuma sukan karɓi duk wata ƙasa da hannu biyu in ta zo karɓar lamuni, amma sai ƙasar da take da arziki. Idan babu collateral abinda za a rike a matsayin hujja jingina ita kanta ba da bashin ƙasar duk da ake ba bashi sai tana da rigar silikin biyan kuɗin, sai tana da wani abu da ake ganin cewa da shi ne za a yi amfani da gaske. In ma ba a biya bashin ba ana da hanyar yin kamuwa ta wata hanya ta dabaru irin nasu, saboda in ma baka biya ba gobe za ka dawo a baka. Sannan kuma in aka riga aka duba basussukan nan da ake karba, manyan hukumar ba da lamunin na duniya suna da kisisi na irin tasu. In an zo za a nemi a karbi waɗannan kuɗaɗen, ya ake suke ba da kuɗaɗen nan sai sun gindaya muku sharadi, sai kun yi kaza, sai kun yi kaza, sai kun yi kaza, musamman asusun duniya da ake kira IMF. Sai kun rage darajar kuɗin ku, sai kun rage darajar kuɗin ku, sai kun janye tallafi. Tallafin nan a mai ne, wutar lantarki, a wutar lantarki ne, ko kuma tallafi na kayan abinci. Waɗansu ƙasashen ai akwai tallafin da suke bada akan abinci, ko makaranta ma, ko makaranta ko na education na ilimi. To kaga ko in dai duk basussukan da za a karbo sai sun gina akan sharaɗan da su masu ba da bashin suke dogara da shi a matsayin su yadda in kun yadda su baku, to gaskiyar magana ana cikin cakwakiya. Asusun duniyar nan yau tun da aka kafa shi a shekara ta 1945 a ƙarƙashin yarjejeniyar Bretton Woods, masana sun yi ittifaki, masana na tattalin arzikin ƙasa a duniya sun yi ittifakin cewa ba a taɓa wanyewa da alkhairi ba. Mun ga abin da irin su John Kenneth Galbraith suka rubuta. Akwai littafin da ya The Affluent Society wanda ya magana akan Amurka da sauran kasashe, ya nuna illa irin waɗannan hukumomin ba da lamuni na duniya da yadda suke wa kasashe masu tasowa yankan kunkurin bala. Ka san yadda ake yankan kunkurin bala? Daga ƙeya ake yanka shi, maimakon daga wuya. Kwarai daga wuya. Shi ta ba ake yanko, ta ba ake yanko shi. Kwarai da in baka sani bai wani ƙara da kai. Babban magana, lalle kunkurin na bala yana shan wahala. Yana shan wahala gaske. Ai ba kaɗan ba.
to kuma sai aka zo ittifakin da suka yi duk marubuta sun yi, irin su Professor Marshall Goldman na Harvard ya yi, irin su Kenneth Galbraith, irin su Angus Madison, John Adam Smith da sauransu, Alexander Hamilton, duk economist ɗin na duniya, su Andreas Kiefer, duk sun yi rubutu akan irin waɗannan abubuwan na maganar illa IMF. Kuma abin da zai baka mamaki, yanzu mukan gama magana cewa jam'iyyu na duniya da suka yi shura, daga cikin jam'iyyun ake samun kiraye-kiraye inda korafi ga shugaba da yake mulki a ƙarƙashin wannan jam'iyyar. Duk kusan western scholars ne, waɗannan masana ne waɗanda suka fito daga ƙasashen yammacin turai, amma suka fito da illa tsagwaranta na abin da daga wurin su ya fito. Ka san baya take masu ilimi, baka iya take musu haƙƙinsu, ko da abin da ya shafi ƙasar su ne ba za su rufe ba, saboda kwarai da gaske, saboda su ba za su zama prisoner of conscience ba. Abin da ake nufi, ga ka da ra'ayinka, ga ka da ilimin ka, wani ya danne ka ka ɓoye ilimin naka ko ka ba da shi a baibai, ba su da wannan a cikin tafiyarsu. To saboda haka idan ka tsaya ka duba za ka ga kuɗin nan hanyar da za a bi a karɓo su domin a aiwatar da ayyuka na more rayuwa. Yanzu dai abin da nake so, yanzu an yau an waye gari tsohon shugaban babban bankin Najeriya Godwin Emefiele, zargin da ake masa na almundahana da kuɗi, sai da ya buɗe asusun ajiyar kuɗaɗen haram a ƙasashe 300 da wani asusun 300 da wani abu daban-daban a ƙasashe daban-daban, foreign accounts a ƙasashe daban fiye da 300. Trillion nawa ake zargin ya wuce, trillion 6 ake zargin ya wuce. Da irin waɗannan mutanen duk tafiyar da zamu yi ba tafiyar da zamu kai labari ba ce. Kaga kenan wannan yana nuna cewa idan ba an yaƙi waɗanda suke yaƙi da ci gaban ƙasa, yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa da almundahana da dukiyar al'umma, dukiyar da ita ce gwamnatin take dogaro da ita ko tutiyar ta same ta don gabatar da ayyukan more rayuwa, mutum ɗaya shi kaɗai tilo ana neman naira tiliyan 6 a wajensa, wannan ba koma baya bane ga tattalin arzikin ƙasa. In banda Najeriya Allah ya mata arziki, sai in tuna magana David Cameron, wanda ya tsohon Prime Minister Birtaniya, wanda yake cewa Najeriya daga shekara ta 1999 da aka fara demokradiyya a jamhuriya ta hudu zuwa yau, irin kudadenta da suka yi batan dabo suka bace daga baitul mali, yace ko Birtaniya ce aka yi wannan sanadin da rauni irin wannan, yace sai ta durkushe. Kaga ku Najeriya kasa ce da Allah ya mata baiwa, yanayin yadda ake looting in treasury, ka ji mutum guda ya kwashi kuɗin da duk duniya in za a ribanya masa shekarunsa da shi da zuri'arsa ba za su cinye kuɗin ba, me za ka yi da su? Kuma kana da burden of proof, kana da wani abu da ya rata ka tsaba da sai ka amsa ta ko ba a nan duniya ba, ta irin addinin da kake bi. Wannan shine tsoron da ake na riƙon amana. Don hakan an tambaye ka, ko ɗalibi ne ko ɗanka aka tambaye shi a makaranta, wane ne shugaba na gari wanda duk ya riƙe gaskiya da riƙon amana da dukiya al'umma da baitul mali, bai ci amana al'umma kasarsa ba, shine shugaba na gari. Din da baka rubuta wannan a matsayin amsa ba, baka da jaraba. Saboda haka in ka tsaya ka duba Kamalu, kamata yi yadda masana tattalin arzikin kasa suke ba gwamnati shawara, duk sanda aka zo za a kasafin kuɗi, kada mu yi ta mu sha ta tafi karfin cikin mu. Ka san ko abinci ne ka ce yafi karfin yadda cikin ka zai dauka sai ya dawo. To saboda haka in aka yi wannan kasafin kuɗin daidai ruwa daidai tsaki, mu kalli hanyoyin samu ko man nan da muke takama da shi Kamalu, akwai ranar da za a wayi gari ba mu da man fetur nan a duniya. Don a sashen masana kusan shekaru 4 ko 5 da aka yi, aka ce man Najeriya zai kare a cikin shekaru 50. Kaga ko duk abin da yake da wa'adi zai zo sosai, kuma shekaru 50 din nan yanzu an yi hasashen shekaru 5, kai dauki ma man bai kare din ba. Yanzu maganar da ake duk waɗansu major trading partners din mu waɗanda muke da alaƙa ciniki ta fuskar sai ɗayan man fetur sun yi taro a Birtaniya shekara 2 da ta wuce. Mun faɗa a cikin wannan shirin, suka fito da matsaya, suka ce suna so su faɗa a duniya da ƙasashe waɗanda suke oil producing nations, ƙasashen da suke samar da mai, mu dai ci gaban kimiyya da fasaha ya kai jallin da nan gaba ba da daɗewa ba mu buƙatar fetur ɗin kowace ƙasa a duniya. Sai an waye gari an kai matsayin da crude oil ɗin ka kasa a kasuwar, kana takama da shi, da shi ka dogara kashi 75 wajen kasafin kuɗin ƙasa, kamar mu yadda Najeriya muke ciki a ciki. A waye gari ko da ba yanzu ba, ko da yan gaba masu zuwa, akai kadamin da waɗannan manyan ƙasashe na duniya wanda da rigima suke da shugabanninmu suka kawo da waɗansu ma akan buƙatar su ta sun ƙi yadda a tankwasa su akan buƙatar mai ada a shekarun baya da suka wuce. Za a waye gari wanda ya rigima da kai akan dukiyarka
an waye gari ya gaya maka cewa lokaci na matsowa wanda zai daina bukatar dukiyar taka kwata-kwata. Kamar mu nan Najeriya da muka kasance mun sakankance kashi 75 na kuɗin da muke samu daga ɗanyen fetur da muke saidawa a duniya ne, daga lokacin da kasashen da suka raɗa mana suka ba mu satar amsa don satar amsa ce cewa ga makomar dangantakar mu za ta kasance ta fuskar alaƙa cinikayyar mai da mu da su, to za a waye gari wata rana muna da man a duniya babu mai sai. To sai an waye gari watakila in ka kalla abin da ke faruwa a yanzu haka ma ka iya cewa ba dole ma akai wannan shekarun da aka dauka ba. Saboda ai yanzu idan ka kalla yawancin abubuwan da ake suke amfani da man fetur sai sauya musu akala ake. Daga mai amfani da hasken rana sai wutar lantarki haka ake ci gaba da komawa. To kaga anan Kamalu, in yadda suka ba mu wannan red signal din wata alama mai tsoratarwa, in abin ya kai ga ya tabbata, mu da muka dogara da mai don tafiyar da harkokin gwamnatinmu, ƙasashe na duniya suka yadda muna da arzikin suke ba mu bashi in mun kafa hujja. Wannan ina yi ne da cikakken harshen da mai fahimta zai fahimta, ko na tura wilbaro zai fahimci. Sai aka wayi gari an kai ga kadamin da cewa